Calm down. Calm down? What if I ruin everything? Auntie Amina is coming. Just pass the beef and dawa cubes. No, Hassan. With Mr. Chef, it's a 2-finger crush. This is a true taste of home and culture. Chef of life. Dalla dole a bar maka, Allah ne yake son ka dole ka ɗaukaka. Sake zaman shiri, sa gaji sabari, ga da maza ɗari, sabo batiri, ba ka yin shari, ka buge zambiri, ba ka fahari, waka ga kari, da sun ganka suna bari, tashi a lahiya inda kai zanai zuwa, tun da kana gari dole in yi batutuwa, kun yara da manyan ka zama inuwa, aiki kai mana, ka dafa mana, ba ka guje mana. Al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Tsafe ta Gabas sun amfana da tallafin kayayyakin jari daban-daban waɗanda suka haɗa da mashina, teloli, injinona, firizoji da kuma kuɗaɗe haɗi da kayan wasanni da dai sauransu, duk daga ɗan majalisa mai wakiltar Tsafe ta Gabas Honorable Bello Muhammad Mazawaje, inda ya ce wannan ba shine karo na farko ba na ba da irin waɗannan tallafuka a gare ku, inda ya ƙara da cewa manufarmu a koda yaushe ita ce mu inganta rayuwarku tare da bunƙasa tattalin arzikin wannan yankin namu. Bayan buɗe taro da addu'a ne sai aka gayyato Musa Isa, wanda shine yayi jawabin maraba da baki a wajen wannan bukin. Sauran manyan baki maza da mata, assalamu alaikum. Yau muna tsaye a wannan wuri domin maku maraba da zuwa wannan gagarumin taro wanda shi wannan dan majalisa Honorable Bello Muhammad Mazawaje yake ta gudanar da abubuwa na alkhairi ga mutanen shi na yankin Tsafe ta Gabas. Muna addu'a ga Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da ƙara jagoranci gare shi da dukkan shugabannin karamar hukumar mulkin Tsafe domin ci gaba da kawo mu abubuwa na alheri a wannan karamar hukuma. Muna godiya kamar yadda kuka zo wannan wuri, Allah ubangiji ya maida kowa gidan shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Kammala jawabin na maraba da baki ke da wuya sai aka gayyato shugaban kungiyar Mazawaje Foundation Saminu Abdullahi, inda ya gabatar da jawabinsa kamar haka. Al'umma da ke wannan wuri mai girma emiyan Tsafe wanda sarkin Gabas na Tsafe wakilta, mai girma shugaban karamar hukumar mulki ta Tsafe Alhaji Garba Panchas, jagoran majalisa ta wannan jiha ta Zamfara da sauran manyan baki da suke wannan wuri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So bayan haka an kira ni domin in yi jawabi game da wannan foundation na Mazawaje Foundation. So wannan foundation ne wanda shi Honorable Bello Mazawaje ya kirkira domin ba da tallafi ga al'umma da yake wakilta tun daga birni har zuwa karkara. So kuma mun ga kokarin da wannan foundation ke yi, wannan ina ga shine karo na 4 wanda za mu bada kayan arziki zuwa ga al'umma. So wannan foundation an yi shi ne dama domin ya kasance an tallafa ma al'umma waɗanda suka yi siyasa, suka wahala, suka yi haƙuri, suka jure, kuma insha Allahu wannan foundation ya kirkire shi ne domin taimaka musu. So abinda zan ce a nan shine wannan bawan Allah yana iya kokarin shi kuma yana cike na ganin cewa ya taimaka ma al'umma da suka yi tsayin daka wajen ganin cewa ya kai ga wannan kujera. Sannan yana tabbatar ma mutane cewa duk wani abu da duk wata rawa da zai taka to ya kokarin al'umma shi ya kai shi ga inda yake. To saboda haka dole lokaci zuwa lokaci yana waiwayo domin su ma su samu su ɗanɗana daga abin da ya samu, shi ma ya samu daga inda suka tura shi. So wannan foundation a gaskiya ko da wani lokaci, duk lokacin da aka shirya program za ku ga cewa mun yi magana cewa ba haka aka so ba, amma
abun da ke ga hannu a ba mai rabo, wanda kuma bai ga ya samu ba idan ya yi haƙuri insha Allah shi ma zai samu. Rashin taɓawa lokaci zuwa lokaci shi ke sa kowa ya ga cewa ba a yi mishi daidai ba, amma idan al'umma za su yi haƙuri insha Allah da yadda Allah da cikin ikon shi to kowa za a taɓa shi. Kiran na matsayina na shugaba na wannan foundation shi ne matasan maza da mata 'yan gwagwarmaya da Allah a ƙara haƙuri. Yadda kuka ga ana hudun nan ta lokaci zuwa lokaci ana ƙoƙari ana ganin cewa an yi abin da ya kamata an taɓo mutanenmu, to insha Allah wannan abin zai ci gaba. Idan zai iya tunawa lokacin da ya wuce kamar wata guda zuwa wata biyu da ya wuce an yi program, an raba mashina, an raba fridge da sauransu, su kuma ya ba da albishir cewa insha Allah ba da daɗewa ba za mu sake dawowa, to Allah da mun sake dawowa. So wannan shi ya nuna cewa duka ya aka yi hakuri insha Allah kowa zai samu, kamar yadda masu magana suke cewa in dai layi na ja to har baya sai ya samu. So wannan ya nuna layin nan yana ja, sai dai kira na gaba da zama mutane shine da Allah a sa haƙuri duk Bahaushe ya ce duk wanda ya haƙuri insha Allah zai iya dawo duci kuma ya sha roman shi. To rashin sha haƙuri shi ke sa a ta ganin lahin juna, a ta damuwa, amma in dai ga haƙuri insha Allah duk wanda ya san yayi gwagwarmayar nan to yana cikin zuciyar bawa Allah nan, kuma insha Allah zai mashi abin da ya kamata, ko ta wannan hanya ko ta wannan hanya ko ta wannan hanya, domin al'umma shaida ne sun ga muna yi bakin gwargwaro. Yau ga kayana an baje, akwai mashin kamar guda 9, akwai firijin guda 5, akwai kekuna guda 9 suma, akwai guda 12, akwai kekunan ɗinki, sannan ga kuma injinin ban ruwa. Duka wannan an tanade su ba don kowa ba sai don al'umma karamar hukumar mulkin Tsafe kuma mutanen da yake wakilta na Tsafe ta Gabas. Kenan wannan ya nuna namanci akwai kuɗi ma tsaba da za a ba wasu bayan Allah. Sai wannan ya nuna insha Allah in dai za a yi haƙuri to layi zai kawo ga kowa. Fatan mu shine al'umma su yi hakuri insha Allah, lokaci zuwa lokaci wannan abu shi muka sa gaba kuma ci gaba da yi insha Allah. Allah ya mana jagora, Allah ya shige mana gaba, Allah kuma ya sa mu dace. Nagode, assalamu alaikum. Daga nan sai aka gayyato shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar mulkin Tsafe wanda bias ɗin shi ya wakilta, wato Bilyaminu Lawali, inda shi ma ya kada baki yana cewa to muna so kamar yadda wannan bawan Allah ya zo yake jajircewa, yake sacrifice, yake taimako al'umma, wa'anda mai girma gona yawa makamai da wa'anda al'umma Tsafe local government suka zaba, kuma girman Allah ku zo kuma ku taimaki ƴan jami'ar PDP, saboda wannan yaki ba na mutum guda bane, wannan yaki na mutane ne da yawa. Ya kamata a ce a zo a yi abin da za a zo a gani, wanda ko da baya ba ka samun kujerar nan. Yau idan Bello Muzawa zai ya bani mashin, ko da bayan bani da rai, ko kuma ya ba Anas Nuhu mashin, to idan bayan Allah ya shirin Bello Muzawa je, to Anas Nuhu idan ya ga dan Bello Muzawa je ka a sha dan Bello Muzawa je ne baban ka tayi ba da heri gani da kilometer ta karatu wannan yaro, saboda uban shi ya taimake lokacin da yake jagorancin al'umma Tsafe ta Gabas. Al'umma wannan jagorancin da kuke Allah ya bamu, wallahi billahi gobe ran tashi kalma sai Allah tambaye mu yaya muka tayi da wannan jagoranci, sai Allah ya tambaye mu yaya muka tayi da wannan jagoranci. Ba Allah ya baka mulki bane domin ka tara kuɗi, ba Allah ya baka jagoranci bane don ka hawa mota, ba Allah ya baka jagoranci bane don ka abin da ka gana ma da dukiya al'umma. Dukiya ce ta al'umma, Allah ya baka jagoranci. Gobe ranar tashi alƙiyama sai Allah ya tambaye ka shi ya ka tayar da wannan dukiya da aka baka rikici ta al'umma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daga nan sai shiga ta kawo ga mai ba gwamna shawara ta musamman akan harakokin siyasa a yankin Zamfara ta tsakiya, wato injiniya Nura Sani Abdullahi, inda ya gabatar da jawabinsa kamar haka. A cikin shekara 2 ta mulkin da na gwamna a Tsafe local government ba a wahala da kasuwa, dan Katsina zai zo, dan Kano zai zo, dan Zamfara zai zo, dan ko'ina zai shiga Tsafe kasuwanci. Da gwamna ya gina mana kasuwa kuma ya gina mana tasha. Da gwamna ya martaba mu,
ya gina muna masarauta a cikin shekara 2. Daraja gwamna ya martaba mu ya gyara muna asibiti. Daraja gwamna ya martaba mu ya gina muna makarantu. Daraja gwamna ya martaba mu ya yi muna asibiti a Tsebiya, ya gyara muna asibiti a Alhaji, ya gyara muna asibiti a Bauchi, ya gyara muna asibiti a Yankuzo, ya gyara muna asibiti a Ɗanzuka, ya gyara muna asibiti a Keta. A garin ka kai dan majalisar da kai wanka saboda ka an shi kudi ka sa aljihu, ka gaya muna waɗannan mutanen da ka bi suka taɓa yi a garin ka. Don haka maganar tsaro da suke labawa da ita suna zagin mai daraja gwamna, suna cin amanar mai daraja gwamna. Mu wallahi tallahi ba mu shirya rasa mai daraja gwamna ba. Idan ka ce ka isa za mu yi hito na hito da kai, idan ka taɓa darajar mai daraja gwamna za mu taɓa darajar mai gidanka ko su wane ne. Ba mu ganin girman shi, ba mu ganin mutuncin shi. Abin da muka sani shi ne Zamfara ce gaban mu, kuma Zamfara za mu yi ma aiki, kuma Zamfara mai daraja gwamna zai gyara, kuma Zamfara zai gyara, kuma mun shiga jirgin gyaran ceto na al'ummar jihar Zamfara. Idan ka isa ka hito mu yi gaba da kai. Mai daraja gwamna Salihu Bawa ne, mu ko daidai muke da kai, kuma wakili mu ne don ɗin kowa. Duk wanda ya shigo siyasa mun san siyasan mu, kuma ba mu hito don mu ji tsoron ka ba, kuma babu nan da za mu ji tsoron duk wani ɗaukance da ya gitta gaban mai daraja gwamna. Muna roƙon Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya, Allah ya samu abin da ba a bada albarka, kuma waɗanda ba su samu ba muna masu albishir. Muna waje bai zo ne ya cika aljihu da kuɗi ba, bai canza gida ba, motar da gwamnati ta ba shi har yanzu ita yake hawa, kuma kun ne gani ya canza waya ko waya bai canza ba, shi ya yi kiba to bai zo ne ya tara kuɗi ya kiba ba. Ina tabbatar muku da cewa wani Bello Muhammad Muna waje duk wanda ya bibi ya yi tahiyar mu da izinin Allah ba mu saka wasu da alheri kamar yadda ya bi mu, kuma yin imani da za mu riƙe musu amana. Don haka muna godiya ga waɗanda suka zo wannan wuri, kuma Allah ta'ala ya da kowa gidan su lafiya. Mun gode Allah ya saka da alheri. Kammala jawabin mai bawa gwamna shawara ta musamman akan harkokin siyasa a yankin Zamfara ta tsakiya ke da wuya, sai aka gayyato dan majalisa mai wakiltar Tsafe ta Gabas Honorable Bello Muhammad Mazawaje, inda ya bayyana cewa wannan tallafi na daga cikin ƙudurorinsa na tallafa ma al'ummarsa musamman matasa mazansu da matansu domin su yi dogaro da kawunansu. Ga dai jawabin nasa kamar haka. Kullum ni kuduri na ta yaya za a yi matasanmu da al'ummar da ke cikin karamar hukumar mulki ta Tsafe sun samu abubuwa wanda za su samu walwala. Shi yasa kwanaki naga wasu ɗaya daga cikin yaranmu har suka yi mun rubutu da cewa mai gida ya kamata a ce ka canza wayarka. Kun ganta wannan wayar tun kafin in ci zaɓe nake amfani da wannan wayar. Na sha sai lokaci ya yi na tara kuɗi na ce yau zan sayi waya, amma wata hidimar al'umma za ta taso sai in ce to gara a yi ma al'ummar nan wannan hidimar da waɗannan kuɗaɗen. Saboda haka muna so ku ci gaba da taya mu da addu'a. Wannan ƙuduri da yake da shi Allah Ubangiji ya sa mana hannu ciki a ci gaba da yi matsafi abin da ya dace. Sannan mun zaɓo wasu al'umma daga cikin mazaɓan da muke wakilta, muka ce za mu ba su babura kamar yadda muka yi wancan karan. Mun zaɓo mazaɓa 2 muka ba su mashina, yanzu ma haka mun zaɓo mazaɓa 2 za mu ba su mashina. Sannan mun ciro ƙungiya 3 a cikin ƙungiyoyin da muke da shi jajirtacci 'yan amana mu, a su ma kansu za a ba su mashin ɗaya, za a ba kowane ƙungiya mashin ɗaya. Sannan sauran za a ba individuals. Sannan mun zaɓo cheerleaders waɗanda nake wakilta mazaɓa 6, kowace cheerleader za a ba ta keken ɗinki. Sannan mun zaɓo wasu jajirtacci na karɓar kuma mulkin Tsafe mata, su ma kansu za su amfana da freezers. Sannan akwai dattawa da kuma matasa waɗanda muke da su
a su ma kansu mun zaɓo su daga takulawa da nan karamar hukumar mulki ta tsafe za mu ba su injimin baro. kowa san wannan gari mai albarka ta kulawa suna harkar noman rani, to za mu ba su injimin baro za su tafi domin su ci gaba da yin noma kamar yadda ya kamata. Sannan akwai jesi da za mu ba club wanda yake fegin baza, insha Allah za mu ba su da kwallo. Sannan akwai takalmi su ma kansu na maza waje tim waɗanda muka saya musu za mu ba su domin su je su ci gaba da buga kwallo kamar yadda ya kamata. Saboda haka ina so in yi amfani da wannan dama, idan aka kira mutane aka ba su wannan duk wanda bai ji sunan shi ba, kamar yadda kuka ga mun tafi can mun yi wancan program na kwanaki, mun dawo a yanzu an zaɓo wasu wancan kan kuma an zaɓo wasu a yanzu, to haka insha Allahu ɗaya bayan ɗaya kowa zai amfana. Muna nan muna shiri insha Allahu kowa zai amfana. Saboda haka idan mutum bai ji sunan shi ba wani abu ne ruwa nan insha Allah zuwa gaba zai amfana. Saboda na ga wasu suna so su yi amfani da wannan damar su tuntura mutanen mu. Ina ganin rubutun da suke yi suna cewa wani baya cikin mu, to wannan kokari suke yi da kira ku nuna muku cewa ku ba kowa bane ba. To wannan maganar ni na ce ƙarya ne ma suke yi su haɗa ku da al'umma. To saboda haka wannan maganar ku aje ta gefe, kowa ya san muna tare da ku kuma muna yin abin da ya dace. To ba wani abu ne bai yanzu don baka ji sunanka ba, insha Allah nan ba daɗe ba za ka. Sannan na manta akwai kuɗi kuma waɗanda na ware miliyan guda da 400. Na cire mutum 14 wanda kowa zai amfana da 100 insha Allah. Ina mai godiya sosai da dukkan da suke wannan wuri. Allah ubangiji ya mai da kowa gida lafiya. Na gode. Daga nan sai aka mika abun magana ga shugaban karamar hukumar mulkin ta tsafe Malam Garba Shehu Panches, inda ya gabatar da jawabansa na nuna jin daɗinsa ga irin namijin ƙoƙarin da wannan ɗan majalisa mai wakiltar tsafe ta gabas ya yi ga al'ummarsa, tare da ƙaddamar da fara bada wannan tallafi. Biliyan 16 aka raba a wadda a cikin shekara biyu. Babu wata gwamnati a tarihin jihar Zamfara ta kwatanta wannan adalci ga al'umma. Saboda haka ina gaya muku mai girma gwamna ya shirya game da sakin kaya domin ya'yan jam'iyya su sakata su wala. Sannan ina mai tabbata muku cewa insha Allah waɗannan programs ɗin da muka ga cewa mai girma ɗan majalisar da ya zo ya yi, na tabbatar da cewa mai ba gwamna shawara ta musamman da mai ba gwamna shawara shi ma yana shirye-shiryen shi. Kwamishina shi ma ina mai tabbata muku insha Allah shi ma zai shirya nashi. Duka za a zo a ba mutane waɗannan abubuwa. Waɗanda ba su samu wannan abin ba, ina ba ku haƙuri cewa ku yi haƙuri nan da ɗan wata ɗaya zuwa 2 wallahi abubuwan nan za su kai gare ku da izinin layi. Ina godiya duk wanda ya zo wajen wannan hidima, Allah ubangiji ya saka mishi da alheri. Da ƙarshe muna neman addu'a da gare ku akan wannan wakilci da wannan bayan Allah yake mana. Allah ubangiji ya ƙara bashi basira da ƙwarin gwiwa domin tunanin ya za a yi a tallafa ma 'ya'yan jam'iyya, 'ya'yan ƙaramar hukumar mulki kuka. Da ƙarshe zai yi amfani da wannan dama in shaida ma 'yan adawa, that is 'yan jam'iyyar tsintsiya, da mu hana su yin hudda siyasar su ba. Duk inda za su zo su yi hudda siyasar su. Ina so in yi amfani da wannan dama in ja musu kunne. Daga yau kada wani ya sake shigowa wajen hidimar siyasa a hito da adduna da gorori ana bugun mutane ko a soki wani. Ina kira ga shugabannin su da ke garin tare cewa su jama yaren su kunne. Idan yaro ya aikata wannan abin ya tsaye su ne kawai da ya to su wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa ya yi kira da su ran ku. Ina jama kunne ku jama yaren ku kunne kuma
sake bayar da makami a cikin garin tsari a matsayin shi na ƙaramar hukuma ba zan lamunci wannan ba ko da zan ɗauki wannan ba ina kira da ku iyaye mu mata ku zauna ɗaya ku kulle yawo da makami na hana shi cikin wannan ƙaramar hukuma ko ba don komi ba don mu kare rayuka da lahiyoyin jama'a ina godiya gare ku bisa goyon bayan da kuke ba mai girma gwamna da goyon bayan da kuke ba mu da goyon bayan da kuke ba ɗan majalisar mu Allah ubangiji ya saka muku da alheri Allah ubangiji ya tabbatar da alheri ina godiya assalamu alaikum a maka wannan mace bisa da wani kaga zan sake ba da in ka ce a canza layi ka san layi na da nan an doke mu sai da ta je da kai a gani Allah ya tabe sa Allah ya tabe Haka kuma an gayyato mai martaba sarkin tsafe wanda sarkin tsafe ta gabas Aliyu Abubakar Aliyu ya wakilta inda shi ma ya tofa albarkacin bakinsa a wannan bukin bada tallafin. Muna alfahari da wannan mutunci nashi kasancewar cewa tun lokacin da ya shiga majalisa ana kiran mu muna zuwa muna shaida na ƙaddamar da bayar da abubuwa na alheri daban-daban waɗanda yake ba wannan al'umma ta yankin da yake wakilta a ƙaramar hukumar tsafe da sauran ma wurare wanda ba inda yake wakilta ba. Don haka a madadin mai martaba ɗan liton tsafe wanda bai samu halarta ba wanda yake wakilta shi muna godiya kuma muna jinjina da ɗan majalisa a kan wannan kokari da yake yi na wannan ci gaba da yake kawo wannan yanki. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya musu jagora. Kamar yadda ɗan majalisa ya bayani, mun ji albishir da ɗan majalisa kuma dama mun sani duk abin da muka ji ya faɗi to
to mun sani za a yi wannan abu insha Allah. Saboda a baya mun sani duk abubuwan da aka wada an yi ɗan majalisa da bakin shi kusan muka fara jin su. Kuma yanzu wannan abubuwa da ya faɗi yanzu to muna tabbace insha Allah kamar an yi an gama. Haka ɗan majalisa muna maka jinjina, Allah ya maka jagora, Allah ya saka maka da alheri. A madadin masarauta muna addu'a ya ga kowa ji lafiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Haka shi ma Bala Umar SA Liyazin Office ya tofa albarkacin bakinsa a wajen wannan bukin. Wallahi Alhaji Bello Muhammad Bello Matawaje yana ɗaya daga cikin waɗanda aka yi cikin gayyar awa. To wannan shi ne ya nuna cewa a kan tuba da kake wallahi alkhairi ne kuma ka ci gaba da why because the sky is your limit. A cikin alamari na wakilci da al'umma so da yawa idan al'amari ana samun irin haka kaɗan a hankali ko za a kai da ake so. Kamar yadda da shaji kowa na faɗa cewa haƙuri da juriya shi ke kai da mutum abin da yake ba hayaniya ba da rigima da waɗa da cin zalunci ko kuma da cin tozarcin jama'a ba shi ke kai da abin da ya samu ba. Saboda haka ina roƙon Allah yadda wannan gidan da ta Muhammad Bello Matawaje da shugabanni da suka yi tsayi a kan su ga cewa da shiya da rashin shiya sun riga sun tsayayi da abin da Allah ya bayar da shi za a zo a ba mutane da guda hali ubangiji Allah ya ƙara ba ku ƙarfin gwiwa da rike na amana. Mu ƙara cewa alhamdulillah. Haka ma an gudanar da wasanni daban-daban a wajen wannan bukin. karamar hukuma wajen da ya tarawa mai gida ban sani ba ka dai tana mai gida ka san mu mata akwai san iya akwai kisan sina da mun ga abu mai gida kawai za mu tashi mu je mu bantale mai gida sai wancan mun yi kallon mu na muna ba da hakuri Allah sai balala ne sai Allah raka ta malama guda ka shigo da ke a shekafi su Daga ƙarshe mun ji ta bakin kaɗan daga cikin waɗanda suka amfana da wannan tallafi. Sunana Jamilu Suleiman Tsafe. To gashi ka amfani da wannan babur ya kake ji? Alhamdulillah ina cike da jin daɗi da farin ciki. Kuma ina gode ma Allah da ya nuna mana wannan ranar da Honorable Bello Matawaje majority leader ya raba mashina da fridge da keken ɗinki domin inganta rayuwar magoya bayan shi wanda suka bi shi wanda suka halar da shi ga siyasa. Na san kun gwagwarma a cikin baya ya za ku ɗaure wurin ganin ku ci insha Allah za mu ci gaba za mu ƙara zage damtse domin ci gaban siyasa shi domin ci gaban tafiyar shi da mai girma gwamna gabaki ɗayan Allah ya yarda. Mashin
na babana ne wanda mai girma honorable Bello Mazawaje ya bashi don tare da su da kuma al'amuransu. To alhamdulillah ina godiya ga Allah subhanahu wataala a matsayin shi na majority leader nashi dan gwagwarmaya, kuma muna daga cikin wa'anda suke gwagwarmaya nan. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya ba mu wagga dama. Kuna tare da Mustapha Takulawa, dan siyasar Mazawaje, wanda muna son shi bakin gurguru, kuma abubuwan da yake mana alheri muna jin daɗi. Allah ya taimake shi, Allah kuma ya taimake shi a bisa wannan abu da yake yi. Ka amfana da shi? Mun amfana da inji na ban ruwa, wanda mu dama masu yin lambu ne, mutanen yan kudu ta Kulawa, an san ba mu da wata sana'a da ta wuce wannan. To shine muke godiya bisa abubuwan da ya mamu na alheri, wanda ya fara ne ba gama akai ba. Amin. Gaskiya wani za mu sha ruwan sanyi. Nura, ina gaisuwa. Ina mika sakon godiya ta ga mai girma gwamna Dr. Nura Lawal Tari, sai kuma mai gida mu uban gidan fita kunya Honorable Bello Muhammad Majority leader. Insha Allah za mu ci gaba da baka goyon baya da bisa gari. Allah ubangiji ya nuna mana sai popular daga nan har Abuja mai gida. Insha Allah haka gaji mai gida. Same ni da makatunsu da ba'asu da bawa fati jam'iyyar PDP muna da 870 da wani abu na cewa insha Allah mu ma za mu zo a kula da mu, amma ba ni so in na zo a ciban kafafa kuma gaskiya ba ka ciban kafafa ita za ta hana ne ita hane mu abubuwan da waɗanda ba maganin ci gaba. Mr. Chef, it's a two-finger crush. Pass with the chicken and all purpose. With Mr. Chef, a simple crush turns meals into culture and moments into memories. This is the true taste of home and culture. Chef of life.